labaran duniya kenan da za ku dinga saurara daga tashar labaran Hausa News. Wannan rahoto sai kuma kasashen ƙetare, inda za ku ji cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lashi takobin kawo ƙarshen dakarun Hamas tare da kawar da su bayan wasu hare-hare a ranar Asabar. A cewar Netanyahu, Isra'ila za ta ruguza Hamas tare da ɗaukar fansa da ƙarfin iko a yakin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin ƙasashen biyu. Firaministan ya ce dakarun Hamas suna da burin kashe dukkan 'yan Isra'ila, amma gwamnatinsa ba za ta bari su yi nasara ba. Netanyahu a cikin wani saƙo da ya yada a kafar X a ranar Lahadin nan da ya ce sojojin Isra'ila za su yi amfani da ƙarfinsu wajen tunkarar Hamas wajen mayar da martani a maɓoyarsu na ɓaraguzan gine-gine. A rahoton da muke samu an bayyana cewa akalla mutane 1000 ne suka rasa rayukansu a yakin da ya ɓarke tsakanin Isra'ila da dakarun Hamas. Majiya ta bayyana cewa farmakin da Hamas ɗin ta kai shine musabbabin tashin yakin, wanda Isra'ila ke ci gaba da mai da martani. A ɓangare guda, jami'an lafiya a Gaza sun tabbatar da cewa akalla mutane 198 Falasɗinawa ne suka rasa rayukansu sakamakon harin da Isra'ila ta kai kan jama'ar Falasɗinu. Wannan na zuwa ne bayan Hamas ta kai farmaki kan Isra'ila, inda ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla waɗanda ba iyakance ba a ranar Asabar. Al Jazeera ta ce fiye da mutane 1,600 suka samu raunuka kawo yanzu. Daga wannan rahoto sai kuma can kasar Kenya, inda za ku ji cewa haɗakar mabiya addinin Islama da na Kiristoci masu ra'ayin riƙau sun gudanar da wani gangami a birnin Nairobi a fadar gwamnatin Kenya domin nuna adawarsu da matakin kotun kolin ƙasar, wadda ta bayar da cikakken 'yanci ga masu auren jinsi. Haɗakar mabiya addinan biyu da kowannensu ya yi Allah wadai da wannan ɗabi'a ta auren jinsi. Sun bayyana matakin kotun kolin a matsayin bayar da kariya ga mummunar ɗabi'ar da mummunar ɗabi'a. An dai faro gangamin ne inda ɓangarorin addinan biyu suka faro gangamin daga babban masallacin Nairobi, galibin su rike da kwalayen da ke ɗauke da rubutun ƙin amincewa da auren jinsi ga al'ummar ƙasar. Baya ga ƙalubalantar hukuncin kotun kolin, masu zanga-zangar sun kuma buƙaci lallai alƙalan da su zartar da hukunci su tuba tare da yin murabus daga mukamansu na alƙalanci. Masu zanga-zangar sun buƙaci mahukunta na Kenya su yi duba kan hukuncin tare da tabbatar da cewa dokokin da suke zartarwa ba su ci karo da addinan al'ummar ƙasar ba, a ƙoƙarin farantawa wasu ƙasashe rai. To sai kuma can kasar jamhuriyar Nijar, inda za ku ji cewa gwamnatin mulkin sojin Nijar ta zaftare adadin kudaden da aka shirya kashewa cikin kasafin kudin bana da kaso 40 cikin 100. Hakan ya biyo bayan matsalolin tattalin arziki da kasar take fuskanta tun bayan juyin mulki. Wannan na kunshe ne ta cikin wata wasiƙa da sojoji suka karanta a gidan talabijin na kasar. Kafin juyin mulkin dai kasafin kudin kasar na kan CFA, wanda ya kai akalla tiriliyan 3 da biliyan 29. Sai dai yanzu gwamnatin sojin ta zaftare shi zuwa CFA tiriliyan 1 da biliyan 98. Duk da dai babu ƙarin haske kan ɓangarorin da ragin kuɗaɗen zai shafa. Ɓangarori da dama na ƙasar sun fada cikin matsanancin hali sakamakon takunkumai da kuma rufe iyakoki da wasu ƙasashe suka yi wa jamhuriyar Nijar. Wannan mataki ya jefa 'yan ƙasar cikin ruɗani, yayin da suke ganin rage kuɗaɗen zai ƙara jefa su cikin matsanancin hali. Baya ga matsalar tsaro da matsin tattalin arziki. Daga jamhuriyar Nijar sai kuma can ƙasar Afghanistan,
inda za ku ji cewa adadin waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasa da ta afku a yammacin na Afghanistan ya sake ƙaruwa a yau Lahadi zuwa sama da 2,000. Yayin da masu aikin ceto suka yi ta ƙoƙarin ceto waɗanda suka tsira a cikin rugujewar ƙauyukan da aka rusa. Hukumar binciken yanayin ƙasa ta Amurka ta ce girgizar ƙasar na da nisan aƙalla kilomita 40, kimanin mil mita 25 a arewa maso yammacin birnin Herat, birni mafi girma a yankin. Sannan girgizar ƙasar ta biyo bayan girgizar ƙasa ta 8 mai ƙarfin maki 4.3 zuwa maki 6.3. Shugaban kula da bala'o'i na lardin Herat, wato Musa Ashari, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa sama da mata da yara da tsofaffi 1000 ne suka jikkata, kuma mutane kusan 120 ne suka rasa rayukansu, yayin da ɗaruruwan mazauna garin suka tsere daga gine-gine. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin labaran da kuka je. Tun da fari dai kun ji cewa gwamnatin jihar Kano ta fara aikin gyaran asibitin Sanusi. Yayin da kuka ji cewa ƙarfin hasken wutar lantarki ya ragu da megawatt a ƙasar nan kusan 3,000. Daga ketare kun ji cewa gwamnatin mulkin sojin Nijar ta rage kasafin kuɗin ƙasar da kashi 40. A madadin shugaban sashen labarai na nan Express Radio Nasiru Ahmad Karaye, sai shugaban sashen fassara Balarabe Alhaji Sile, editor da ya tace ya tsara labaran Sunusi Ishaq Dirumin Iya, wanda ya sarrafa na'ura kuka ji ni raɗau Nura Magaji. Madi'u Kamilu Koki sunana, nake cewa sai an jima.